masoya ne ta samu muna murna ta samu ka Rasulallah Shaliyullah Hamidullah ya Rasulallah ka hamanduna Rasulallah ka Nurullah ka bukan karka Shaliyullah Hamidullah Radiyya wana sanka masoya ne mu fito muna rani muna farnar zagaye na manzanmu masoya ne mu fito muna rani muna farnar zagayen mahaifinmu da sunan ka zuljalal zan fara ka rafa mun baitukan da zan rera kasida ce wallaga tana tsara muna farnar zagayen mahaifinmu da doki ragon rasulun manzona abun nema dan amina maulana Abdullah bin yabo mace jina asana na batula sai ya data mu na furna ta ga yamma aikin halaye na saka a waje na sabai ne sun dake a kirjina na san su yan uwa muna murnar zagayen aikin mu muna san kushe hana tunanin mu Lami har da gausu barhamu ne mu zaune da take maulanmu maulana imama gausi na fadinmu na murnar zagayen mahaifinmu masoya ne mun kudu muna rani muna murnar zagayen mahaifinmu ku ba mu guri da na gaida mai murna suna siri shi da ɗaha manzona abin siri dan rasulu gatana a sashe imamu hadi maulanmu salamu alaika farin cikin bayi salamu alaika dai abin bayi salamu alaika farin cikin bayi a dubo mu rasulu na hagadan mu muna rali dan rasulu gatan mu salamun ce bai cikin da zan noma ka tara mun sai da kan yabo nima ka an saman dan amina mai girma alhamdulillah abin yabo mahaifinmu yabo mun yi mun fito muna murna masoya ne dan gida muna murna na rali dan rasu daga dana masoya ne dan gidan shalmadinmu a dubo mu ya rasu daga danmu masoya ne mun fito muna rali muna murnar zagayen mahaifinmu salamu alaika abin yabo namu salamu alaika rasu daga danmu gasa ne mun fito a dubo mu dan isar batulanmu muna rali mun fito muna murna garin gumini yan uwa muna murna gasa ne mun fito muna murna muna ralin zagayen ma'aikinmu muna murna don rasu bukatunmu yau zikiri yan uwa a yau zikiri yan uwa a yau zikiri yan uwa mu yau zikiri yan uwa a yau zikiri yan uwa mu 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 yau zikiri da rasulullah dan mu masoya ne mun kudu muna rani muna murnar zagayen mahaifinmu Allah la ilaha illallah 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 masoya ne mun fito muna murna na rali zagayen mahaifina akwai daɗi zagayen mahaifina na rali dan rasu da gatanmu ce sai mu barbaru na manzan Allah ce sai mu barbaru na shan na madina ce shan na madina ya sako shanunsa ce shanun ba su cin kara sai daidai ce yayin ko da wani komawa ne ya Allah shi kai mu ranar rali ado har da sabon tunki saboda manzan Allah kowa ya gare mu ya san mu ne sai dai tambayar rashin albarka
maka daga na Madina Allah kare tsare ka dan Mamudu Mustapha taskar ka daga na Madina Allah kare tsare ka dan Mamudu Mustapha sirrin ka daga na Madina Allah kare tsare ka dan Mamudu Mustapha mun san ka kowa ka gani a yau kodo ne daga na Madina shi kadai ne malam kowa ka gani a yau kodo ne daga na Madina shi kadai ne malam zagayen ma'aikina soya ne ga munan muna murna muna ralin zagayen ma'aikinmu dan ya zo ya taho muna murna mutan maulidi yan uwa masoyana muna rali yan uwa muna murna garin maulidi yan uwa masoyanmu muna rali ya rasu da zatanmu shehunan mu ga sunan suna murna malamanmu sun fito suna murna da ɗalibai ga munan muna murna muna ranar zagayen ma'aikinmu abun nema ya taho muna murna akwai daɗi zagayen ma'aikina da yau mun fito muna murna muna rali don rasu da gatanmu muna ranar zagayen ma'aikinmu masoya ne mun fito muna rali muna murnar zagayen ma'aikinmu abin dama ya daɗe a kirjinmu muna ta turaren da za ya zo gunmu gashi ma ya taho muna yinmu muna rali don rasu da gatanmu ba mu guri za mu ƙara koda shi abin Allah babu tamkar shi dan Allah abin yabo muna san shi Allah na mu rasulullah a gatanmu muna rali don rasu da gatanmu na san ka rasulullah mai maka ba za ne mun fito ya bugunka ka shede mu dan batu da sirrinka ka yarda da mu ya rasu da gatanmu ku ba mu guri yan uwa mu yo zikiri ku ba mu guri yan uwa ku ba mu guri ku ba mu guri yan uwa ku ba mu guri ku ba mu guri zan yaban ma'aikinmu muna rali dan rasu da gatanmu masoya ne mun fito muna rali muna murnar zagayen ma'aikinmu mu taka rawa yan uwa mu taka rawa mu taka rawa yan uwa mu taka rawa ku ba mu guri yan uwa mu taka rawa muna murna dan rasu da gatanmu masoya ne na ɗan bako masoyanka ma mun zo mun fito ya gogonka da ɗalibai mun fito a ralinka da malamai masu son ma'aikinmu muna rali dan rasu da gatanmu sai kullum mu ƙara son ma'aikinmu a ba zara dan ami da gatanmu Abdullah bin yabo mutecinmu na murna da zagayen ma'aikinmu gaban sauti gijin sulko zikiri la Allah la ilaha illallah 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 masoya ne mun kudu muna rali muna murnar zagayen ma'aikinmu la Allah la ilaha illallah la Allah la ilaha illallah la Allah la ilaha illallah la
zagayen ma'aikina, akwai daɗi zagayen ma'aikina, na rali don rasu da gatanmu. Kuce sai mu barbaru na manzan Allah, sai mu barbaru na shan na Madina, kuce shan na Madina ya sako shanunsa, ce shanun ba su cin kara sai dai kuce ne jan kodawa na komawa ne, ya Allah shi kai mu ranar rali, abin cado har da sabon dinki saboda manzan Allah, kowa ya gani ya san mu ne, sai dai tambayar rashin albarka. Kuce ga yaran imamu bawan Allah, wacce yanda ba ya cewa babu, yanda Madina ya raba ya babu, ko ba kan sane muke daga murya, tun da imamu ne ya san gadon mu, daga na Madina garkuwar yan baira, birni taka har da ma ƙauyuka, na bai mamu ko ina sun samu, kai ne kai kira a zo aduna, dan na Madina garkuwar yan kusa, mu ne yan gumi muke gaishe ka, tawayar imamu hali naka, daga na Madina Allah kare tsare ka, dan Mahmudu Mustapha sirrinka, daga na Madina Allah kare tsare ka, dan Mahmudu Mustapha sirrinka, daga na Madina Allah kare tsare ka, dan Mahmudu Mustapha mai maka, daga na Madina Allah kare tsare ka, dan Mahmudu Mustapha taskarka, daga na Madina Allah kare tsare ka, dan Mahmudu Mustapha sirrinka, daga na Madina Allah kare tsare ka, dan Mahmudu Mustapha manzanka, kowa ka gani a yau kodo ne, daga na Madina shi kadai ne malam, kowa ka gani a yau kodo ne, daga na Madina shi kadai ne malam. Soya ne mun fito muna rani, na murnar safe na manzanmu.